Karfin zuciya mai sa dan akuya ya kashe kura. Masu iya magana suna cewa motsi ya fi laɓewa. Idan muna ganin shugabannin siyasa suna yi mana rashin adalci, to mu ma muna da damar da za mu iya yin wani abu. Yau, labarinmu zai fara daga ofishin chairman. Dukan karshe. Yaya ayyuka? Alhamdulillah. Wato honorables, ni ina so in nuna muku rashin jin dadi na ne. Wai yaya aka yi magana yaran nan wanda gwamnati take son dake nomin karatun su? Magana batun sunayen su. Ya aka yi magana ta je wajen gwamnatin jaha? Ya aka yi ta fita waje? Me ya faru? To ranka yadda ai na kafa committee bincike na musamman. To alhamdulillah. Zan yi bincike akan wannan al'amari. Allah isa shi bisa tsari. Amin. Kamo report din office dina. Wa wannan yayi kyau. Yayi kyau. Yanzu hazagan kasulina. Ina so in ga muku cewa yanzu zabe ya kusa. Kuma ya kamata mu fara shiri yadda zamu yi tazarci a cikin wannan. A wannan gaskiya ne. A wannan ake yi kwarai kuwa. So bata lokaci ba. Na'am. Ina kasulan kudi. Allah ya taimake mu rabu. Kayi kunshin kowa kamar da na gaya mana ce ka raba kowa? Nayi yanzu ma in Allah da nake shirin kowa in bashi nashi kasa. Yawwa, haka yayi kyau. Yanzu kansuloli, ina so kowa ya dauki wannan kudin ya je ya raba wa jama'a. Allah ya rike mana kai. Sai kai honorable da muke so mu raba kan mu. Mu dauka mu yi wani aiki da zai amfanar da jama'a da shi. Ayo, wanda shi ne ma zai amfana. Za ka fara haka. Ba mu zama amfana ba. Ina zuwa kasar lafiya. Bari in yi magana da shi. Yanzu ina so ka gaya mun. Me yafi dacewa abin ka ba mutum kuɗi a hannunsa? Alhamdulillah mai girma chairman. Ba wai na ce kuɗi ba su da muhimmanci a rayuwar mutum. Oh, ya bari wani bari. Ka bari ka bari. Ka kai mana kwana. Tsaya ku ji uzuri na mana. Chairman da sauran kansuloli ƴan uwana. Ni a gani na za mu iya amfani da waɗannan kuɗin mu gyara hanyoyin da suka lalace. Mu kai wa makarantu kayan aiki da za ake koya wa yaran al'umma ilimi. Sannan mu samu wata hanya wadda za ta samar wa da matasa ayyukan yi al'ummar nan ta ba ganin shi ne zai fito ko kuwa amma ka ganin ba amma honorable idan muka yi haka kuma sai me zai faru to ni dai wannan shine aikin da nake ganin kowa zai amfana da shi kuma koda bayan ba malam wata rana al'umma za su suna da mu a matsayin mun yi wa al'umma abin da suka amfana ko kuwa in aka ba su kuɗin ma amfana to amma honorable kar ka manta idan aka ba su kuɗin suka warware matsalolin da ke kansu ai za su tuna da wannan gwamnati ko da baba na ko ba gaskiya ba gaskiya ne kansulan lafiya amma idan aka ba su kudin nan za su ji dadi ne wannan takeitaccen lokaci idan kudin kuma suka kare yaya kenan honorable chairman ya kamata mu gane cewar fa shi cin dare daya kumburin ciki ne yawa kansulan ayyuka yanzu ka gane shirin namu kenan ai ya kamata ne mu ba su kadan idan sun kare goma su dawo dukan karshe malama gashi yauwa talatu nagode kafin a tashi sakina kin ce kina da magana ko haka ne malama nagode ba komai sakina muna sauraron ki wato ina so in yi amfani da wannan damar ne in tunatar da mu cewa zabe kullun ƙara matsowa yake dan haka yana da kyau mu sani cewa duk abin da muka yi akan zaben nan shine zai yi mana tasiri a rayuwar mu nan gaba kai har ma da ta ƴaƴan mu haba sakina nan ai makaranta ce ba wajen taron siyasa ba a ku bar sakina ta yi maganan ta assalamu alaikum wa alaikum assalam malama ina son zan wa sakina tambaya bismillah ladi sakina na'am kin nuna sha'awar ki ta yin takarar kansila haka ne ladi mun kuma goyi bayan ku da ke da dan baba shugaban matasa saboda ganin irin kokarin ku dangane da cigaban al'ummar mu ko ba haka ba haka ne wannan gaskiya ne ladi kuma mun ji dadi da cewar kuna tare da mu 100% domin kokarin samu gyara da kawo cigaba a wannan gari namu to amma sakina yana da kyau mu san irin tsare-tsaren da kuke da su ku dan saurara tukunna sakina muna sauraron ki nagode malama Nayi imani da cewar mata sun cancanci a ba su cikakkiyar dama kamar kowa. Mu ma muna da gudunmuwar da za mu iya bayarwa. Haka ne. To dan haka dukkanmu nan na san dukkanmu nan babu wanda bai tausaya wa maimuna ba ganin yadda rashin magani
da rashin kyakkyawar kulawa a asibiti ya zama sanadiyar rasuwar danta a Allah Allahu Akbar. Na san irin wahalar da muke sha kafin mu samu ruwan sha a garin nan. Alhalin kuma akwai yanda za a yi a yi mana rijiyoyin burtsatsen da za mu samu wadataccen ruwa. Wai sannan ma da wanne za mu ji ne? Da wahalar karatun ƴaƴan mu za mu ji ko kuma da wahalar ciyar da gidajen mu za mu ji. Sarki. Idan kun zabe mu, nayi alƙawarin tabbatar da kwato mana waɗannan haƙunan namu da ake danne mana. Musamman ma mu mata, haka kuma za mu yi ƙoƙarin tabbatar da samun ababen jin daɗin rayuwa a cikin wannan gari namu. ƴan uwana mata, da waɗannan dalilai nawa nake neman goyen bayan ku domin mu kai ga wannan nasara da muke nema. Allah ya bada sa'a sakina. Sai kin yi. Yaya an gama komai ko? Honorable Chairman, na rabawa kowa kunshin sakamakon da ka umarce ni. Yawwa, komai yayi kyau. Wato abin da nake so, a tabbata ba mu samu wata matsala wajen jama'a garin nan ba. Shi kwaro na san zai kula da wannan bangaren. Insha Allah. Zai kuma dau wannan matakin Allah ya. Assalamu alaikum. Daga kwaro. Kwaro. Menene Allah ne? Ka san Chairman, eh wallahi na bar na zo mu dan gida ni da kai. Ana jira na a waje kwaro ka sani. To mun ci dai wallahi Chairman kawai zan yi. To ina jinka. Dan kai dade wallahi na san kai mutukar kokari da ka fitar da ni daga hannun lakwaye. To amma wallahi ran kai dade da akwai sauran nuna a gaba. Saboda yaran nan suke ba wallahi har yanzu ina hannun lakwaye. Kwaro kenan. Ai yanzu ya kamata ka manta da nan suke ba kuma me sunansa ne ko me ne ka manta da shi da Allah da. Kai dai ba ka fito ba? Ha ba sai ma. Eh wallahi sai ma. Allah ya saka baka. Skipper nan fa wallahi na nan da mana. Kwaro. Na fito da kai ne fa saboda ka sa ƴan adawa su yi shiru. Idan shi yana hannun daman ka, to ka nemi wani mana. Ka dauko na hana ko ka dare shi daman ka mana. Wani abu ne kuma a ciki. Yalla bai. Chairman. Wallahi wannan skipper mu ba zan iya babu shi ba wallahi. Haba. Yaro ne. Kwaro. Da ka san yadda aka yi na fito da kai da ba za ka fara magana ma wani abu ba. Ba ruwan ka na magana wani. Eh? Ai ya kamata ba ce ni ka gode min na fito da kai. Amma Chairman, a'a da Allah bari mu wannan magana kwaro. Ka da ji abin da ga maka ba wannan magana. Ne zan jira na auji. Ya kan sala mu je wajen mutanen nan. Sai kai Chairman. Chairman zai yi bayani. Sai kai Chairman. Mu ne yau. To dala ina son dan fara da baku hakuri saboda kun ji ma kuna jira na ina cikin office ina dan warware wasu matsaloli da su amfane mu gaba dayan mu ba kuma ne kai a kai muke sauraro wato da farko dai nayi farin ciki da kuka zo dan ku nuna min irin goyen bayan da kuke ba wannan gwamnatin tamu sannan kuma zan yi amfani da wannan damar in nemi ƙuri'a ku a zabe mai zuwa Mune yau. Ina tabbatar muku cewa idan har kuka zabe ni to gaskiya al'amura za su canza. Za a ga ci gaba dole zan kawo caban ci. Ka faɗa mana da farko amma yanzu komai ya canza sai wahala muke sha. A saurara. Ina mutuka ba ku hakuri akan hakan. Shekarun da suka wuce sun zama kamar shekarun da muka koyi aiki ne. Yanzu na yi muku alƙawarin kawo canji. Komai zai canza. Mune yau. Idan kuka zabe ni, zan tabbatar da cewa an samu magunguna na ƙananan yara kyauta a asibitin. Sannan kuma zan tabbatar da an samu gyara a harkar ilimin yara. Za mu gyara hanyoyin da suka lalace. Mune yau. Za ka iya mana waɗannan abubuwan da ka faɗa yanzu. Ai, hanyar yin wannan maganar ne. A saurara. Mune yau. Idan kuka ba ni dama ba zan ba ku kunya ba. Mune yau. Makaho baya buƙatar ɗan jagora a cikin gidansa. Shekara huɗu sun isa a share mana hawayenmu. Yanzu kuna ganin mu ƙara bashi wata damar kenan? Idan da gaske ne, to ya kamata mu gani a ƙasa. Dan baba ko a ƙaro maka ruwan ne?
Ah, wallahi ba komai wannan ma yayi. Nace Sakina? Na'am. Wayya shirye-shiryen mu bangaren mata ne. Ina fatan dai ana samun nasara ne ko suna ba da hadin kai. Ai dan baba bangaren mata sai dai mu ci alhamdulillah. To madallah. Dan ku sun ba mu goyen bayan su 100%. Mu dai yanzu babban fatan mu Allah Ubangiji ya ba mu nasara. Amin to amin. Fatan mu kenan Allah ya ba mu. Amin Sakina. To dan baba bayan wannan kuma sai me? To a yanda ne muka tsara abubuwan yanzu dai mun gama raba fastoci haka su ma kasidudun mun rarrabar kawai dai abin da ya rage mana zamu je wajen mai gari sannan kuma muna shawarar yin aikin gari na wannan hanyar da ta shiga kasuwa eh kwarai na zamu yashe ta insha Allah na ji dadi wallahi insha Allah zan sa a yi muku abinci da zobo mu kawo muku gurin aiki Allah haji uwan shugaban mata to gaskiya haka yayi kyau kin ga ta haka ne kowa zai bada gudunmuwar sa yanda ake so gaskiya ne ni ma kuma zan sa a yi ta kawo fiyo wata har lokacin da za a gama wannan gaskiya kin kyauta Sakina kin ga wannan abu gaskiya yake wannan gudunmuwa da kuka bayar gaskiya kun kyauta ta wallahi Allah saka muku da ajiyoyi Allah ku samu samu nasara sannu ku da zuwa sannu ku da zuwa ka yo ana rana sosai man ku sannu ku uwani ku kan ku da yamma da Allah sa a kawo mana ruwan nan mu sha mu ma saboda mu dan wannan rana mu ji ka musu ruwan nan Dan baba? Na'am. A shekara nan? Wallahi na nan to alhamdulillah. Masha Allah. Wallahi naji dadi da na ganka anan. To me yake faruwa? Ai yanzu muka ga kwaro sai yawo yake tayi a cikin gari. Ya akai aka sake shi ne. To ai da mun wannan abin haka yake. Kwaro dai kowa ya san yaron ciyaman ne. Kuma saboda an sake shi kuma menene? Ku saurara, ya kamata ku rika bambantawa ba. Eh. Ba fa saken sa ba akai ba. Beli, beli, in an ce beli ba ba saki ba shi. Wai to menene? To dan baba me bambancin beli da shi ka tunda yawon sa yake ji a cikin jama'a. Shi ba beli ba, ba a gama kashe magana ba. Kullun sai aje gurin ƴan sanda. Sake sa kuma shine fa a sake shi gaba ɗaya. Shi kuma beli aka bayar. To, to haka abin yake? Haka ne ma. Wai to dan baba, wai waye ba waye waye zo karbelin sa to wallahi dai har yanzu dai ba mu tabbatar ba amma kun gani ina ganin din mu takkarta wannan magana ko mu wazan ta yana da yancin shi ma fa abelin sa domin shi ma dan uwan da ko haka karba sakina wallahi talla Allah ya taimake shi wallahi da niyan muna barin wurin nan da mun ba wurin nan wallahi mu tare yara wallahi mu jan fara masa wallahi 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 da Allah ku yi hakuri duk fa ba za a yi haka ba kun ga ba za a yi haka ba ni na fi so ma mu karkata hankalin mu akan wannan maganar aikin gari muna da abin da yake gaban mu wanda zamu yi gobe ko ba haka ba muhimmanci ne muhimmanci chairman namu na gobe nagode Allah sai kai insha Allah dukan karshe alhamdulillah ladidi zo ki dauke wadannan kwanukan na gama da su ka gama na gama da su assalamu alaikum wa alaikum assalam alaikum akarbakan da mai girma ci amma barka da zuwa mai gari barka da zuwa bismillah ku shigo ku zauna to bismillah ina ne ga tabarma bismillahir rahmanir rahim akarbakan da ku barka da barka da alhamdulillah alhamdulillah Allah ya sa dai ba mu zo a lokacin da ya dace kar a ce mun samu mun shigo kuma a yake mamaki dai nake ganin ku yau a cikin gidan nan hakan yake ai mu din dai ne akrabakallahu wato ayyuka ne suka yi yawa gaskiya ne abubuwa ne sun yawa ga baka akrabakallahu shi yasa to kawai ba a gani ka gani ba to ku yi hakuri fa ban samu muku komai ba wallahi yanzu na gama cin abinci a'a ha ba akrabakallahu ba komai wallahi tallahi ba komai alhamdulillah ai shi mai gari ma cin gidansa mishi na cin abinci eh kware da gaskiya ne to shikenan me yake tafi da ku yawa mallam shehu Na'am. Wata kan ciyaman ne yazo yana neman goyon bayanka. To game da me fa? To maganan nan dai ka san yalla bari masa bayani. Wato Mallam Shehu. Na'am. Ka san irin kima da kake da ita a wajen jama'a gari. Gaskiya ne. Jama'a suna matukar ganin mutuncinka. Gaskiya ne. Eh. To wannan lamari dai na Allah ne. Sai dai mu ci gaba da gode masa. Eh wannan kuma gaskiya ne. Allah shi ne mu gode. Gaskiya ne. Wato sanin wannan kima da kake da ita. Shi yasa na ga lalle ya kamata in nemi taimakon mai gari. Ba shakka. Ya rako ni wajenka. Ba shakka. Don a faɗakar da mutane su zaɓe ni a wannan zaɓe mai gabatowa. Allah ya wanda. Mai girma ci amma. Na'am. Wannan magana ta fi ƙarfi na fa. Haba Mallam Shehu ya zaka ce haka saboda Allah. Ai to gwara in fara gaya muku don ku ƴan siyasa ba ku san fa annabi ya fa ku ba. Ai to ai ni ban gane ba.
to chairman tunda akai zabe baka kara waiwayo mutanen nan ba bale ka san matsalolin su sai kawai yanzu da za a sake wani zaben zaka zo ka ce a sake zaben ka a in mallan shi wata kila ba zaka fice da ba billahi la ilaha illa hu aiki ne yake miyawa kware kuwa sannan kuma wannan alhakin aina kan suloli ne kuma ka san inda suwa su dinka shiga yau ba ya jin mai to ya kamata a dinga yi musu magana saboda kakku dauki mutane ba su san fa abin da suke yi ka san inda boyayya ba ya ba mai yake ji ba kuma mallan shi wannan abin da ka faɗa ai gaskiya ne na'am mu da kanmu mun fahimci cewa mun tabka kuskure a baya kuma Allah ya da wallahi zamu gyara insha Allah shi yasa ma nazo wajen ka da mai gari dan ka taimaka mu kware kuwa ni yanzu ma abin da nake so in akar maka Allah na'am a turo mun dan baba yazo mu zauna mu tsara yadda zamu gudu tare mu tsira tare eh ni abin da nake so kenan kawai to zan sa ai masa magana yawa in Allah ya da Allah ya ba mu abin da yafi mafi alheri a gare mu to Allah ya Allah ga to wala ai alheri ne na kawo gani nan ma ni ne ma kuma dan Allah dana bani ina so dai a dan yi wa jama'a magana domin su ƙara bani dama da Allah da alheri gaskiya ne to sai a gani yawa yau ko da ka haifa fa a cikin ka in dai ya girma babu abin da zaka yi masa illa ka ba shi shawara eh wannan kuma gaskiya ne amma ciyama mutanen garin nan fa kansu ya waye su za su yanke kansu shawara da tafi dacewa da tafi musu alheri a gare su ko ka gane abin da nake fada tabbas ba mu da damar da zamu rinka shiga ofisoshin gwamnati mu aiwatar da abin da ya dace mu da kanmu amma muna da yancin zabar waɗanda muka san sun dace su wakilce mu ba mari ba tsinka jaka duk wanda bai saurare mu lokacin da yake kan mulki ba to mu ma in zabi ya dawo babu ruwan mu da shi ga wata tambaya jama'a shin dole ne in mutun na kan kujerar mulki sai yayi tazarce ko da bai cancanta ba labarin mu na gaba zai dora da ƙarin sarƙaƙiya da fayyace gaskiya ƙarshe ƙarshe Masu wasa sun hada da Abdulsalam Aminu Obinna, Hindatu Balarabe Hamza, Shehu Hassan Rabi'u Rikadawa, Zainab Eba, Abubakar Sabo Usman, Ahmed Sabo, Jazuli Muhammad Mara, Ilyasu Usman, Marubuta Titilayo Awobodi, Maimuna Shehu, Haruna Koki, Balarabe Murtala Baharu, Mataimaka Hamisu Suleiman, PV Bem, Rabiu Suleiman, Kafarikat Zai, Aminu S Suleiman Kulia, Jagoran kula da shirin, Chichi Bama, Remy Richards, Hada Sauti, Solomon Emmanuel, Lawal Nuhu, Shiryawa da bada umarni Muhammad S. Usman Mujis. Duka hankalishe. Wannan shirin singin tree ne wanda Face One ta dauki nauyin kawo muku. Don neman ƙarin bayani ko to albarkacin bakin ku, sai ku neme mu akan wannan number 0700 11 48 983 ko akan 0816 55 59 81. Duka hankalishe.